da shi, ka gama da shi. Maciya mana ne. Kai Shakti, shanye mai shi. Idan ka ce ɗana ya shake Shakti, zan fi yadda da wannan. Ka ce Shakti ya kashe ɗana, kuma wai ka gani da idanunka, wannan ƙarya ne. Ban yarda da maganar ka ba. Jaririn da gabar mutuwa yake a ranar da aka haife shi, shi ne ya sheshe shi. Ko ka rike asha na kansa na kallon ƙasa, zai ci wuta. Shakti na ne, ko ina aka je aka dawo. Kana tunanin me yasa na saka fana da ke shi ba? Wannan shi ba din ya faɗi. Na dake shi ne saboda kada ya bari na rasa shi, kamar yadda ji da kaina ya sa na rasa kaninsa. Me yasa ka canza ra'ayinka? Na dauka ku biyu za ku gwamza ɗaya ya kashe ɗaya, ni kuma na karasa wanda ya rage. Amma yanzu duka ku biyun zan hada da shege ku. Shakti, gama min da shi. Da na shege ka tun a ranar da kace babana ne zai sheke ni. Amma wannan izinin nasa nake jira. Ni ma abin da nake jiran kenan.